akwai yiwuwar wani gagarumin yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka ya sake barkewa a cikin satin nan ko kuma sati mai zuwa. Duba da cewa duk wasu abubuwan da suke fitowa sun sake tabbatar da cewa yaƙi ne gagarumi yake fitowa. Amma abin tambaya a nan wajen shine menene dalilin da yasa aka aiwatar da wannan shiri ko kuma menene dalilin da yasa muke ganin za a iya komawa wannan gagarumin yaƙi. Kun sani cewa a jiya mun samu labarai da yawa da suke nuna cewa Iran yanzu ta koma offensive system of war, wato yanzu ita kai munanan hare-hare take yi. Sannan ƙasar Amurka kuma a yanzu haka tana da matuƙar ƙarancin weapon in stockpile, makamanta a cikin inda take ajiyewa. To a jiya ko kuma ce shekaran jiya kwana 60 na ceasefire na tsagaita wuta ya cika. A ka'ida idan wannan kwanakin ya cika za a zo a sake zaunawa ne a duba to menene kuma za a sake haduwa akai a sake extending wannan ceasefire. To da aka zo aka zauna a wannan gurin me zai faru a wannan waje? Iran sai ta tsaya tsayin daka ta ce ita fa duk wani abin da yake cikin memorandum of understanding wanda kasar Pakistan ta gabatar shi za ta yi amfani ta tura wa Amerika, ko ta yadda da wannan ko kuma ta dawo filin daga a ci gaba da aiki da jikokin sahabbai masu kwana yaƙi. Amurka da ta kalli wannan ita ma sai girman kai sai ya shirge ta. Me ta ce? Ita ce muddin akan wannan memorandum of understanding din za a gina another ceasefire, to ita ba za ta yadda da wannan abin ba tare birjire. To kun yanzu a wannan waje zamu ce an samu dukansu odd number ne. Ita kasar Iran ta ce sai da wannan abin za ta yadda, ita kuma kasar Amerika ta ce ba za ta yadda da wannan abin ba. Sannan kasar Iran ta kafa sharuɗa cewa muddin kasar Amurka ba ta yadda da waɗannan sharuɗa na cikin memorandum of understanding ba, to ta tabbatar cewa makamai za su fara dira akan base na sojojinta da suke lahirin gabas tsakiya, har ma da wannan jahilin jirgin da suka kawo suka ajiye wanda yanzu ake raɗa yardan sun janye shi saboda tsananin yunwa da kuma haukace wanda sojojinsu suke a gabas tsakiya, wato Abraham Lincoln da yake kan ruwan Hormuz. Duk da cewa ba a san inda yake ba, amma Iran ta sashi a cikin jadawalin inda za ta fara kai munanan har-haranta akai. Wato abin da ya kamata mu duba shine a yanzu idan Iran ta dawo filin daga, wallahi ina ga muku wata dodanniya za ta zama mafi girma da abin tsoro. Me dalilin da ya kawo haka? Duk yakin da aka yi fakar kumanta ita tana yin defensive war ne, wato in an kawo mata hari ta rama, in ba a kawo mata ba ta zanna ta shu. A yanzu kuma sai ta kalli wannan lokacin ya kare kayaf, babu wadda za ta sake saurara, kawai ita ma za ta dubi inda ta ga dama ne ta danna makami a wannan waje. Su Fata, su Koramshar, su Sijin, kawai hara su za a dinga suna zuwa suna ta'adi. Akwai wani lapsus kuma da yake faruwa yanzu da kasar Amurka da bamu san ko kun hango ba. Kasancewar a da suna raba hankalin Iran guda biyu, wadda wannan yana ba ta wahala sosai a cikin yakin da ake yi. Wato kasar Amurka ta kai hari, kasar Isra'ila ta kai hari, a kawo mata hari daga Jordan, a kawo mata hari daga Bahrain, a kawo mata hari daga Kuwait. A yanzu fa kar ku manta, kasar Isra'ila ta zama liability wa kasar Amurka saboda makamanta sun gare. Wannan dalili ne yasa yanzu kasar Amurka take ta kokarin ta ga ta raba jiki da ita ta aje ta a gefe. Na san mun kawo labari akan yadda kan sai rabu, ku duba profile din mu za ku kalla, je mun dora bidiyo. So a dalilin rabuwan kan nan yanzu idan kasar Amurka ta dawo yaƙi, to ita za ta kaɗai za ta harinta. Kasar Iran ta san cewa ina ne makaminta zai dinga dira, ta san cewa ina ne zan hara. Isra'ila dama wannan an gama da ita, ta je ne tana jinyar zarunukanta, tana shafa magani ba tare da sai an kula ta ba. So tabbas idan aka dawo yanzu Iran za ta zama tana da focus da kuma target, kawai guri kaza zan hara. Wannan shine yake nuna cewa in aka dawo yaƙi to gaskiya Iran abin tsoro za ta zama. Sannan yanzu a yau, a wunin yau zai rage iya hujja ɗaya ne ta rage wa Amerika, in ma ta yarda da memorandum of understanding ko kuma jahilan makaman Iran mahaukata. Kun san ta kera wani guda ɗaya Fatta a satin nan, a cikin watan nan, wani jahilin makami. Ina kasa gane Fattan nan guda nawa za su yi, wadda wannan Fattan ina da tabbacin saboda wannan dawowan yakin za ta kera shi, take shirin amfani da shi saboda Iran tana da wannan aqidan. Yanzu kamar lokacin da Ingila da Ukraine suka mata wani jahilci, take cikin sati biyu aka kera wani jahilin makami wadda da shi za a yi wannan operation din a kasar Ingila da Ukraine. Daga baya Ukraine ta zo ta ba su hakuri. To kun ga ta kera wani sabon Fatta, za ta ce yanzu idan za a dawo yakin da sabon makami za ta tare ta ba da tsofin makami ba. Ni Salmanul Faris nake muku wannan sharhi, ku kasance da mu a wannan shafi. To jama'a, an waye gari fa wutan nefa a Barhalinkon babban jirgin yakin ruwan Amurka ta dauke dip sakamakon gagarumin mummunan hari da jamhuriyar musulunci ta kai mashi. Wannan jirgin yakin da kuke gani ba Amurka fa ba ta da kaman shi a jiragen yakin ruwa. A Barhalinkon ne fa aka yi magana yana daukan jiragen yaki masu saukan ungulu a kan shi kawai yana daukan sama da 500. Wannan babban jirgin yakin ruwan da kuke ganin shi, to a yanzu haka kamar yadda kuke gani yana cikin duhu. A yanzu magana da ake ciki, kwanaki dai rahoto ya taho cewa sojojin ma da ke aiki a cikin Abarhalinkon wasu suna fama da tabin kwakwalwa, akwai ciwon da ya shige su wanda ba a san wani irin ciwo bane. To amma jiya dai an yi fira da
shi shugaba Donald Trump ya ce babu wata matsala, ba wani abu da ke damun su wanda suke tattare da shi a cikin wannan jirgin yaƙi na ruwa. Kuma an tambaye shi akan maganan ɗaukewar wutar lantarki a cikin jirgin, ya ce ya yi magana da tsohon jami'in jirgin ruwan, wani tsohon jami'in jirgin ruwa. Trump ya ce ya yi magana da shi akan wannan tsohon jami'in jirgin ruwan, ya ba shi tabbacin cewa su da kansu lokacin da suke aiki a cikin jirgin sun taɓa sama da wata ɗaya babu wutar nefa. To amma ana tsaka da irin wannan yaƙin a wancan lokacin da shi ke ba wannan Trump wannan labarin fa suna zaune kalau ne. A wancan lokacin da ina ga yana wajen tekun Taiwan din nan ne. Amma ana tsaka da wannan yakin a ce jamhuriyar musulunci ta kawo wari, ta samu nasarar shiga kutsawa cikin harin ya sauka, har bangaren wutar lantarki ya lalace. Ya kuke tunani? Wato jama'a, ko ni cece ku ce da yake faruwa akan yan gwagwarmaya na Maiduguri. To tunda Allah ya samu ma yan Maiduguri ne, kuma muna cikin yan gwagwarmaya na farko wanda duk wanda zamu ga yana challenging din gwamnatin APC da irin zaluncin da ake a Maiduguri, to muna jin daɗi saboda mun tabbatar da cewa abin da muke yi da ne yazo ya kama mana. Zan yi bayani akan wa'annan mutum uku ne da suka kai ziyara, ko kuma ce suka kai ziyara inda ba a kira su ba, da gayyatar su aka yi, suka fito suka gaya duniya an gayyace su, to wannan ba matsala. Sai kai ziyara gurin da aka tabbatar da cewa kullun yakin su da faɗan su akan su ne, akan su gyara ko kuma akan su wani abu ne, sai a gansa a wannan gurin. A gaskiya Garba Mai Dawa, kamar yadda kuka taso kuna gwagwarmayar ku, da a ce kuna gwagwarmayar ku wanda gwagwarmayar ku ce ta sa saboda gudun kar wani abu ya same ku, kuka tsallake kuka bar Maiduguri kuka koma Kano, kai ma ka tsallake Gulde ne, ka tsallake kai ma ka koma Kano. To bai kamata a ce a cikin yan kwanakin nan ba yanda kuke gwagwarmaya, wasu matasan ma suke kallon ku, suke biyo ku, kuke zuwa ku faɗi gaskiya, ku feɗe ta ku abin da kuka dama, wanda dalilin hakan yasa kuna ji kuna gani kuka bar ma'aifarku kuka wannan ɗinsu. To wallahi abin kunya ne a ganku a Abuja a irin wa'annan da a ganku da su, ku yi tunanin cewa wai za ku yi tunanin cewa kuma ba ma wai su suka gayyace ku ba, ku ne kuka yi musu ziyara. Ku yi tunanin cewa yanda ɗan Najeriya ya san Abuja, kuma ya san idan ka je ofis ɗin mutum, ku yi tunanin cewa kawai kun je gaishe shi ne. Babu. A gaskiya ya kamata ba masu ku ɓata gwagwarmayan ku tsaya ku dogara da abin da Allah ya baku. Ni da man tunda na kuna hotuna da su Aminu J Town, kuna hotuna da su Sharfaddin mayaudara, wanda kuka fito da jam'iyyar matasa gashi nan a banza kun je kun sayar da ita, kuna hotuna dai ga wayanda na yan gwagwarmaya ne na gaskiya, da kuma wayanda su ba ma yan gwagwarmaya ne na gaskiya ba, kun dauke su a matsayin yan gwagwarmaya. Wallahi na tabbatar da cewa kuna ruwa, za ku je ku ɓata rawar ku ne, ku ɓata kiɗan ku. Ya kamata ku kiyaye, kun gane ku. Yau tafiyan ku yanzu gashi nan yan Maidugurin gabaki ɗaya suna kafe ku wannan ya ce wa ya kai ku ofis ɗin Satomi, me ya kai ku, babu wanda zai shiga ofis ɗin wani a Abuja ya tabbatar ya fito empty. Da shi ya kira ku, wannan sai mu tabbatar da cewa an kira ku ne, za ku iya yin posting ku ce gashi nan wani ya kira mu, ku je ku zauna ku gaya masa abin da ya kuka dama. Amma kun je kun nemi izini, mutum ya ba ku izini, kun zo kun zauna. Dole ne abin da ya ga dama shi zai gaya muku, ba ku isa ku gaya masa abin da yake cikin ranku, ba ku isa ba. Amma idan shi ya gayyace ku, za ku iya gaya masa abin da kuka ga dama, abin da kuke so a yi muku. Amma kuka je wajensa, bayan kun je wajensa kuma kuka je kuka yi hoto da shi, bayan kun yi hoto da shi kuma kuka fito kuna cewa APC kaza har kuka bar garuruwan, kuka zo wasu garuruwa. Ya kamata ku gyara gaskiya, ku canja yan gwagwarmaya da ba a san su da ku je nan ku leka nan ba. Duk inda ka je an ce wai in ka kare yana shin da takalmi, to akwai abin da yake kokarin yi da wannan takalmi ne, kuma akwai wani abu a jikinsa. To shi din ne aka hango mu, kuma ake so a gaya muku gaskiya, kuma kuna ta fitowa kuna ta kokarin kare kanku. Gwagwarmaya ba a yin ta wai dan mutane, wai ba a yin ta gwagwarmaya ka ce dan ku nake yi ya kamata ku dinga gani, babu wannan. Gwagwarmaya ba a yin ta dan wani ya soka, gwagwarmaya ba a yin ta wai dan mutane. Kai dai kana gwagwarmaya ne dan kanka. Me ne dan kanka? Kana gwagwarmaya ne dan abin da ka fahimta wani ya fahimta. Dan wani ya fito ya ce maka dan kana yin abu kana ganin ba a fahimta ne, karkai tunanin cewa to wanda nake yi don su din ma ai ba zan daina ba, ai zan daina kaza, to kai baka cika dan gwagwarmaya ba. Kawai inda kaga gaskiya ka bita, inda kaga rashin gaskiya kuma ko wasa karka sake ka doshe ta, saboda akwai wanda irin dakewarka da jajircewarka shi zai sa ka samu magoya baya, saboda yanda aka san ka da yanda aka san aqidarka. Amma a gaskiya a cikin yan kwanakin nan kuna so ku ɓata gwagwarmayar ku ɓata gwagwarmai, kuma gwagwarmai kar ku tunanin cewa wai dan jama'a muke, dan kanka kake yi. Idan nace dan kanka ina nufin cewa dan mutanen ka su waye ne, kuma in kai da kake so ka wayar da mutum bai kamata ka zo ka dinga cewa to duk daman dan ku muke yi, tunda ba ku ganewa kaza, to wannan daman ka dauki bangarori. Idan zaka ajiye gwagwarmaya ka ajiye gwagwarmaya, idan kuma zaka fita maulanka ko kuma neman siyasar ka ko kuma neman hadakar yanda zaka ka gyara ajihunka, wannan duk
da wannan duk ba matsala bane, amma muna so ku tabbatar da cewa ta gwagwarmaya guda ɗaya ce. Duk inda ka kauce hanya akan gwagwarmaya, na rantse da girman Allah sai an gano ka. Kuma babu abin da zaka fito ka dinga gaya mutane da dogon surutu da cewa kaza kaza, babu wannan. In dai ka gauce wallahi sai an gano ka. Saboda ku tsaya kan gwagwarmayar ku ta gaskiya. Wannan muna gaya muku ne saboda duk wanda ya san mu ya san cewa mu yan gwagwarmaya ne na gaskiya, kuma yan aƙida babu tun da muka fara ta mu taɓa kaucewa ba a taɓa ganin mu da wani ko kuma wani ya yaudare mu, kuma ana gayyatar mu, kai gayyatar mu ma an sayi ba ma kula mutum, sai dai idan mutum ya ga dama ya kira sunan mu ko mana wani abubuwa saboda mu yan strike ne sai abin da ya faru, amma ba ma shinshina nan mu je nan ku daina da Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan jirgi da kuke gani shine jirgin yakin ƙasa Amerika na ruwa wanda yake yaƙi sannan kuma yake ɗaukar jirage na yaƙi a kan shi waɗanda suke lodin makamai daga kai su tashi su kai hari. A yanzu haka dai yana cikin teku, watan tekun Indian Ocean, ya tafi ne da zimmar yaƙin ƙasar Iran. To a yanzu haka dai an samu matsala domin jami'an tsaron da suke ciki, watan sojojin ƙasar Amerika wanda suke cikin wannan jirgi suna cikin mawuyacin hali, abinci ya yanke musu, sannan sun kwashi kimanin wata 9 a cikin ruwa ba tare da sun taka tudu ba. Damuwa ta sa wasu daga ciki har sun yunkurin kashe kan, sun yunkurin su yi kundin bala su fada cikin teku. Wannan ya sa ƙasar Amerika, watan 'yan siyasa musamman 'yan majalisu suka watan ɗaga murya akan cewa lalle gwamnatin Amerika sai ta dawo da shi sakamakon halin da suke ciki. Hasali ma iyalan waɗannan sojoji suna waya da su, suna faɗa musu irin mawuyacin halin da suke ciki da ƙazanta da suke fama da ita. Ko kun san me ya faru, me yasa suka shiga wannan halin? Shine ƙasar Iran ta lalata barikin su wanda yake ƙasar Oman, shine yake musu supply na makamai da abinci da sauransu. So tun daga wannan lokaci abinci yanke musu da makamai, suna nan stranded a cikin teku, suna cikin mawuyacin hali. Kamar yadda kuke gani, mu ma kasar mu Najeriya sun fara kera motocin yaƙi masu silke. Kun ji Najeriya ma ta fara kera motocin yaƙi masu silke don rage dogaro da ƙasashen duniya da ƙasashen waje wajen buƙatan kayayyakin yaƙi. Amma magana ta gaskiya shine, to wannan fata ce ta gar, kuma wannan abu ne na wanda ya kamata mu murna mai na'am da shi. Amma matsalar mu gwamnatin Najeriya shine, in wani shugaba ya zo ya ce ga tsarin shi, wani shugaban zai zo ya girkita tsarin, wani za a samu ya taho ba shi da kishi kwata-kwata a zuciyar shi ma na kasan gabaki daya. Kun ji inda damuwan take. Yanzu kuɗi maƙudai aka kashe aka fara kera wa'innan jirage, wa'innan kayayyakin yakin. Amma na rantse maku da Allah za a samu wani watsatsen shugaban ya taho, na rantse maku da girma Allah bai ma san an ma fara wannan ba, ma zai kwata-kwata ba zai kawo hankalin shi, zai mai da hankalin shi a siyasa ne kacokan, ba wai kishin kasan ko wani dogaro da kasan ta dogara da kanta wajen bangaren samun makaman yaki ba. Allah ubangiji ya sa mu dace. Wannan da kuke gani wani sakon allo ne a babban birnin Iran, wato Tehran, wanda gwamnatin Iran ta sassa. Bari muku bayanin su. Na farko, wannan mashigan Hormuz ne a bakin shugaba Trump na Amurka, kun gan shi, shine aka sa wani abu kamar sellotape aka rufe. Sako ne mai girma a ciki. Na biyu, ga wani kwarangwal din sojan Amurka da rigan sojan Amurka a gabar ruwan Gulf a mashigan Hormuz, wanda sojan ya mutu, ga jirgin ruwan Iran ya zo ratsawa ta mashigan Hormuz. Wannan sako ne mai girman gaske, ku duba shi ku gani. Na uku, wannan gawan shugaba Trump na Amurka ne a cikin akwati. Za ku ga cycle ja gayi nan, gwamnatin ƙasar Iran ta sa mun kashe Trump, wato we kill Trump a ciki. Na hudu, ga babban wannan sakandamin Statue of Liberty, wato gunkin tambari na 'yanci na ƙasar Amurka na New York, wanda Iran ta kada shi. Gayi nan tana nufin za ta kada ƙasar Amurka. Abinda wannan sakon yake nufi kenan, kun gan shi. Sannan abinda yake gaba ɗaya sako ne yanzu ƙasar Iran take isar ma duniya, wanda shi kuma wannan da kuka gan shi ga shi a ƙasa, sako ne wanda Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sa aka sa a birnin Tel Aviv. Yake gaya ma 'yan jam'iyyarsa ta Likud, kar ku sake in faɗi zaɓe, in na faɗi zaɓe Zoran Mamdani zai ji daɗi. Ga hoton shi, ga Na'im Qasim shugaban Hezbollah, ga Erdogan, ga Ayatollah Mustafa Khamenei, wanda aka sa hotunan su ga sunan su hudu,
wannan Netanyahu ya sa aka sa a birnin Tel Aviv kuma ya sa a shafin shi na X da sauran shafukan shi. Sako ne mai karfi na duniya, siyasar duniya. Sakonni zuwa 2 zuwa 3 masu matukar zafi wanda suka janyo hankalin duniya cewa shin kasar Amurka za ta iya karban umarnin da kasar Iran ta bawa Amurka a yanzu. Wai yanzu Iran tana baiwa Amurka umarni ko ta yi ko kuma ta koma yaƙi da ita. Kai sai an gaya ma masu nasara, sai an gaya ma kasar Iran ita ce kan gaba a yanzu. Zafin sakon da kasar Iran ta tura a Amurka na farko shine ta tabbatar da ta kwashe kayanta ta bar gabas ta tsakiya baki daya. Na biyu, kasar Iran ta gaya ma kasar Amurka cewa suna shirin bude mashigar Hormuz domin su ringa karban kudaden da suka ce za su ringa karba a shige da fice na mashigar Hormuz. Sai na ukun shine idan kasar Amurka ta ce ba za ta yi abin da Iran ta gaya mata ba, to ta tabbatar da za ta koma yaki da ita, sannan kuma za su shiga har cikin Qatar, Oman da Kuwait da Bahrain, har duk inda kasar Amurka take da wani military base, kasar Iran za ta kutsa cikin kasar ta karbe military base din ya dawo karkashinta, ya dawo hannunta. Kai Iran, wato Iran duniya ne alaji. Wallahi Iran yanzu sai an jira. Ka dubi yanda suke baiwa Amurka sako mai matukar zafi, yanda suke ba Amurka warning, yanda suke ba Amurka umarni ko ta yi ko dai ta dawo yaki tare da ita. Kowa ya sani Amurka ba ta da missiles din da za ta dawo yaki a yanzu. Idan ma tana da kadan suka rage. Kasar Iran ko a kayan da ta yi yaki da su fa har yanzu bata ma taba wa'ansun ba, saboda tana nuna ma duniya da cewa a duk idan ta yi makami guda, idan duk ta harba guda 20 a rana, to ta yi guda 30. Kun ga akwai raran guda 20 still. Idan ta idan ta harba makami guda 10 a rana, to ta yi guda 30, wanda akwai estara guda 20 kenan a ajiye. Wanda ya nuna ma duniya cewa kasar Iran har yanzu komai bata taba a cikin makaman yakin ta ba. To ta baiwa Amurka zazzafin sako wanda ta ce ma Amurka umarni ne wannan. Idan dai ba so suke su dawo yaki da su ba, idan dai ba buƙatar yaƙi suke so su yi da su ba, to su kwashe komai nasu su bar gabas da tsakiya. Idan ba haka ba, ƙasar Iran za ta kutsa cikin ƙasashen da Amurka take da military bases, ta karbe duk wani military base da yake ƙasashen Larabawan. Sannan ta faɗa wa ƙasashen Larabawan mafi a'ala gare su kar su shiga yaƙin nan. Kar su shiga yaƙin nan da ƙasar Iran take ƙoƙarin komawa da Amurka. Wannan ya isa ya nuna ma duniya da cewa ƙasar Iran ba ruwanta da wayannan ƙasashen Larabawan. Matsalar ta ƙasar Amurka ce. Matsalar ta Amurka ce, saboda ba ma wai iya kasar Iran ce wannan Amurka take da matsala da ita ba, gaba ɗaya matsalar Middle East Amurka ce. Gaba ɗaya matsalar Middle East Amurka ce. Za mu jira mu gani yanzu sakon da kasar Iran ta tura a Amurka, shin za su yi abin da kasar Iran ta ce musu, ma'ana umarnin da kasar Iran ta basu, ko kuma za su zaɓi su dawo yaƙi a ci gaba a ɗora daga inda aka tsaya. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi. Dakarun IRGC na Jamhuriyar Musulunci sun sake babban kamo kamar yadda kuke gani. Wannan kago ne wanda yake dauke da kayayyaki watan na masarufi da sauran kayayyaki na kasuwanci, ya keta ta zirin Hormuz, wanda hakan ya saba da doka wacce watan dakarun IRGC suka gindaya a wannan mashigi na Hormuz. So don haka sun kama shi bayan gargadi da suka mishi da harbi da suka yi na sama na gargadi akan cewa ya juya ya ki juyawa. A yanzu haka dai wannan abin da yake ciki watan dukiyar da take cikin wannan jirgi ta zama mallakin gwamnatin ƙasar Iran, matuƙar ba wata yarjejeniya aka samu ba ta diflomasiya daga baya tukunna ƙasar Iran ta saki wannan jirgi zuwa ƙasar da watan suka ɗauko wannan kaya ko kuma wanda suka mallaki wannan kaya, matuƙar kayan bai saba doka watan ta abin nan yaƙi ba. Idan har ba makami bane wanda za a kai wa abokanan gabarsu, to za su iya barin shi daga baya kenan bayan an gama yaƙi, domin a yanzu a cikin yaƙi ake. Dole ne mu tafa ma rundunar 'yan sandan Najeriya. Zan iya cewa tsawon lokaci gaskiya na daɗe ban ga abin da ya burge ni, na ji daɗi ne farin ciki da shi irin abin da na gani yau a jihar Zamfara ba. Wato wannan da kuke gani wasu hotuna ne wanda rundunar 'yan sandan Najeriya reshin jihar Zamfara ta bayyana, kuma tabbas ya faru da sauran jama'an gari, cewa 'yan bindiga sun je sun dasa nakiyoyi akan tituna. Wannan titin shine zai kai ku daga ƙauren Namoda zuwa Moriki a nan jihar Zamfara. Daman titunan sun faffashe, sai 'yan bindiga suka tona, suka sa wasu abubuwa nakiyoyi masu fashewa dan al'umma in suka zo wucewa da motocinsu ya tarwatse, a kashe na kashewa, a kama na kamawa, a dai ci zarafin al'umma.
wanda rundunar 'yan sandan ta samu bayani ta je wa innan wuraren, akalla an ce wurare sun kai 5 akan tituna, wanda ta sa na'urori aka gane nakiyoyin aka cire su. Na yi farin ciki, na ji daɗin ganin wannan al'amari kwarai da gaske. Na daɗe ban ji daɗin abu in gan shi daga rundunar 'yan sandan Najeriya ba, kuma yana daga cikin al'amuran mu a Najeriya in an yi abu mai kyau daga jami'an tsaron mu fito mu yabe su, mu nuna musu jin daɗi da godiyar mu ga Allah subhanahu wataala. Amma wasu sun fi suka kawai in an wani abu ya faru mara daɗi. To wannan gaskiya abin jin daɗi ne, abin farin ciki ne. Allah ya taimaki rundunar sojojin Najeriya, rundunar 'yan sandan Najeriya. Allah ya kare ku, Allah ya ba ku ikon yin daidai, Allah ya tsare ku daga cin hanci da rashawa da aikata abubuwan da bai kamata ba. Wani fata kuke ma rundunar 'yan sandan Najeriya a wannan kokarin da suka yi a jihar Zamfara? Ma da comment section. Zarge-zarge suna ta ƙara ƙarfi a kan yiwuwar amfani da makaman nukiliya a kan ƙasar Iran daga mahukuntan ƙasar Amurka. Kamar yadda na kawo muku rahoto cewa ɗaya daga cikin congresswoman ta ƙasar Amurka, wato Taylor Greene, ta zo da zargi mai matuƙar ƙarfi, wanda ta ce wannan fa zargin da take ba hasashe ba ne, ta riga ta san me ake ƙullawa, me ake shiryawa, wanda ta ce wannan zama ne na musamman daga mahukuntan ƙasar Amurka, kuma tattaunawa akan batun yiwuwar amfani da makaman nukiliya kan ƙasar Iran yayi nisan nisa. Saboda haka tana kira daga al'ummar duniya cewa ƙasar America is not untouchable. Lokaci yayi da ya kamata a dakatar da ita daga yunkurin jefa duniya cikin mawuyacin hali. Wannan lamari ya girgiza al'umma, ganin cewa ƙasa kamar ƙasar Amurka bayan ta gagara nasara a kowane irin fage na yaƙi, kama daga kan yaƙi a fagen daga da harkar diflomasiyya, a yi tattaunawar da za ta iya fitowa victorious tsakaninta da ƙasar Iran a wannan yaƙi ya gagara. A ce ta je ta kulle ƙofa tana lissafin yiwuwar yin amfani da irin wannan makami a kan ƙasar Iran. Mutane za su yi ta duba anya ko haka za ta iya yiwuwa? To gaskiyar magana, da a ce labaran daga wasu kafofi suka fito na wajen ƙasa Amurka, ko kuma ba daga cikin gida ba, ko kuma sos mai ƙarfi kamar wannan, kowa zai ce wannan abu ba mai yiwuwa ba ne. A ce yau akai wani mataki da ake so a yi amfani da makamin nukiliya akan wata ƙasa, wannan abu za a ce ba mai yiwuwa ba ne. To amma kasancewar labarin nan da nake hakaito muku, labari ne wanda ya fito daga manyan gidajen jaridu, sannan bayan fitowa daga manyan gidajen jaridu ya fito daga bakin Taylor Greene, wadda wannan mata labarin ta yi shi ne a bayyana a duniya. Kafafen sada zumunta da manyan gidajen jaridu na duniya duk sun ɗauki wannan magana da nake hakaito muku, sun wallafa ta kuma sun tattauna, sun yi sharhi sosai a kanta. Kun ga ba magana bace da za a ce wai kila wakala ce abin zai yi ko ba zai yi ba, ko kuma ma ba a shirin aikata abin. A'a, wannan fa magana da nake kawo muku fa magana ce fa tabbatacciya, sahihiyar magana ce. Ɗaya daga cikin gidajen jaridu ko kuma uku, za ku iya zuwa ku duba wannan labari da kanku. Za ku iya duba Wuyon, za ku iya duba ma Al Jazeera, za ku iya duba Al Arabiya, za ku iya duba Post. Kai duka waɗannan gidajen jaridu sun ɗauki wannan magana, sun yi sharhi a kanta, wanda lamari ne mai cike da ƙalubale, mai cike da ban mamaki, amma ba za a iya cewa da kwai ban mamaki ba, domin irin manufar da ƙasar Amurka take da ita ko kuma ƙudurinta akan ƙasar Iran, wala duka matakan za su iya kaiwa ga haka. Saboda ko ɓannar da aka yi ma ƙasar Iran daga farkon wannan yaƙi na kashe musu shugabanni, kai ka san akwai wata ɓoyayyen manufa da ake da ita akan wannan ƙasa ta Iran, na niyyar murƙushe ta da niyyar tarwatsa ƙasar baki ɗaya. Kai barazana ta shafe civilization kawai da aka ranka musu, wannan ya tabbatar maka da cewa idan akwai abin da ya fi makaman nukiliya za a iya harba musu. Duk mutumin da yake cewa zai shafe wayewa ko kuma dukkan wani abu da ci gaba na infrastructure ɗin ƙasarka, zai iya amfani da makaman nukiliya akan ka. Shi kanshi makaman nukiliya wani aiki yake akan ƙasar mutum idan aka harba shi? Irin aikin da lafazan da yake fitowa daga bakin mutanen nan yake yi. Saboda haka duba da yadda a ƙarshe lamarin ya kai ga ya zama musu ƙarfen ƙafa, har aka kai matakin da shugaban ƙasarsu guda yana iya shiga cikin ɗimuwa da firgici da jin tsoron cewa shi ma za su iya hallaka shi, ana ɓoye shi a cikin jirgi ko kuma ana yau da shi a cikin ƙasarsa
da iya defense system domin idan an harba wani makami ya kare sa, to za ta iya yiwuwa tura ta kai su bango sun gansa sun kunyata sun tuzarta idan duniya su fara yunkuri ko barazanar yin amfani da wannan makamin ta hanyar kakalo wani gagarumin sharri su kakaba ma ƙasar Iran. Saboda abin da na fahimta shine Amurka tana da wata hikima. Lokacin take so ta yaƙi ka ko ta ci zalinka sai ta yi maka sharri. Idan ta yi maka sharri duniya ta yadda da wannan sharrin sai kuma ta zo ta afka maka ta yadda za a ringa ganin ta a matsayin hero, ba a matsayin mai cin zali ba, a matsayin mai kokarin danna wani mutum da yake nema ya kawo gagarumar barazana ga zaman lafiyar duniya. To wannan shine hikimarta. Amma abin mamaki shine tun farko da ake ta takaddama akan wannan yaki cewa Iran za ta kera makamin nukiliya, babu fa sahihiyar magana akan cewa za ta kera makamin nukiliya, babu sahihiyar magana akan cewa ta kusa kerawa. Kai duk binciken da aka yi na duniya cewa Iran tana gab da kera makamin nukiliya a cikin abin da bai gaza wata guda ba ko makonni, duka wannan labarin ya zama ƙarya ne. An yadda dai cewa Iran tana ta ƙara ci gaba da haɓaka uranium da yake nema ya kai matakin da za a iya kera makamin nukiliya, wanda aka ce ai asali a da abin da aka yarjejeniyar ita tun lokacin kafin abubuwa su dame alaƙa tsakaninta da ƙasar Amurka yana 30% ne, wanda kuma wannan yarjejeniya aka yi aka saka hannu aka ba ta maƙudan kuɗaɗe aka cire mata wasu takunkumai, ta ce to ta haƙura ta yadda za ta ci gaba da tace uranium amma za ta bar shi a matakin 30%. Amma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yanzu ya lalata wannan yarjejeniya, babu wata yarjejeniya a ƙasa, babu wata tattaunawa tsakaninsa da ƙasar Iran, wanda a wannan lalata yarjejeniyar da aka yi ta farko ta Barack Obama shine suka kai matakin uranium ɗin ya kai 60%. Kuma aka ce a ƙa'ida an kana so ka kera makamin nukiliya sai ya kai 90. To har yanzu ƙasar Iran uranium ɗinta an ce akan 60% yake bai kai 90 ɗin ba. To kun ga da ya kai 90 ne sai a ce da gaske ita ce take shirin kera makamin nukiliya ta shafe Amurka ko ta shafe Yahudu daga doron ƙasa. Amma duka babu ɗaya da ya tabbata. Su ne nan kawai suke so su yi amfani da wannan farfagandar su gama da wannan ƙasa. Duniya ya kamata a ce ta ɗauki darasi akan irin makirci da tuggun ƙasa Amurka. Irin wannan salon suka yi amfani da shi a Iraki, suka ce akwai makaman ƙari dangi, ƙarya suke kuma suka kafe cewa lalle akwai. Shugaban ƙasar ya fito ya ƙaryata ya ce babu, suka ce da kwai fa kana nan da su. Suka shiga ƙasar suka fatattaka ta, suka sace zinarai da duk wani abu mai amfani, suka ba ƙasa cikin yaƙi har yau, kuma a ƙarshe suka ce sun gano babu wai kuskure a kai. Jama'a wannan wace irin ƙasa ce? To yau duniya haka za ta ci gaba da zai ido mutanen nan suna bin ƙasashen da suke da matsala da su, suna musu irin wannan cin karen mahaukaciyar. Yanzu haka fa ita kanta ƙasar Iran ɗin maganar da ake yi ba da ban Allah ya taimaki da ta yi tanajin kare kanta ba, da yanzu ta zama ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙasashen da aka yi ma irin waɗannan abubuwan. Wannan fa shine kaɗan daga cikin irin abubuwan da mutanen da suke shirya ma manyan ƙasashe a duniya suna gamawa da su. Saboda haka a wannan barazana ko yunƙuri na cewa za a yi amfani da makaman nukiliya a kan ƙasar Iran, barazana ce take ta ƙara ƙarfi, take ta ƙara girma. Ni sai nake jin ma mutanen da akwai da za su mallaki makaman nukiliyan cikin ƙanƙanin lokaci, cikin abin da bai gaza wata ɗayan ba. To wallahi ya kamata a ce tun da wannan labarin ya fara ɓarɓashin bayyana to fa su yi yunƙuri fa su mallaki wannan makami. Da zarar an afka musu su ma su afka makota waɗanda suke kusa da su su shafe su kawai a huta gaba ki da. To ni a yadda na fahimci kafarai irin waɗannan, wato kawai ka zauna cikin shirin kota kwana, tunda su har ba sa jin tsoron mutuwa, a shirye suke kullum su nemo bala'in da za su hallaka ka. To mafi a'ala kai ne kamata ka kasance a cikin irin wannan shirin. Na rantse da Allah irin yadda nake ji a raina irin waɗannan kafiran, to daidai yake da ka shirya mutuwa a kowane irin lokaci, da sun taɓa ka ko ka taɓa su a yi ta ƙare kowa ya mutu a huta. In ba haka ba yadda za a yi kana musulmi kai da ka san makomarka bayan ka mutu, kaskantattu su rinka maka barazanar kisa, barazanar shafe ka, barazanar yi maka mummunan uquba a duniya kawai saboda su sun tanaji makamai. Mutanen da ba su da makoma mai kyau bayan mutuwarsu, kai da kake da yaƙini ga makomarka bayan mutuwar ka, bai abin tsoro. Na rantse da Allah idan ina kallon yadda mutanen da suke tasa al'ummar musulmin duniya suna masa raina na ɓaci. Bai kamata a ce wai mu ne musulmai muke da gazawa ta ɗaukar matakin kare kai ko ƙalubalantar waɗannan mutanen ba a faɗin duniya. Abin nan yana ban mamaki. Ƙasashen Laraba ko kun koma gina gidaje da siyan motoci da ƙoƙarin kauya za a yi mulki har abada. Su kuma waɗannan mutanen kullum burinsu su ƙera makaman da sai sun ga bayan ku, ko kuma su ringa nuna muku shi a gaban goshinku suna cewa ku yi gabas, in ba ku yi ba za mu kashe.
shi kenan rayuwa a haka za ta tafi? Wannan wani irin kaskanci ne. Ya kamata al'ummar musulmi su farfado. Kuna kallo komai kankantar kasashe irin wacce ba ta musulmi ba suke jajircewa su tsaya a kafafuwansu su mallaki wani makami da ba wanda ya rena musu hankali. Yanzu abin da yake faruwa a wannan makon tsakanin North Korea da South Korea da ita kanta ƙasar Amurka, daga baya na ƙara gano wata gaskiya da na ƙara kallon ƙasar Amurka a matsayin ita ce dudanni da ta hana kowa zaman lafiya a faɗin duniyar nan. Jama'a kullum za ta je ta nuna maka makocinka suna ƙirshe kashe ka, ta saida maka da makamai, sannan kuma ta karɓi makamai kuɗi a gurinka na cewa za ta baka tsaro. Abin da ya bayyana shine fa ashe wai North Korea South Korea da kuke gani duk shekarar duniya abin da take biyan ƙasar Amurka a matsayin tana tsare ta wai daga barazanar North Korea shine $3 biliyan. Shi shugaban ƙasar Amurka ma ya ga waɗannan kuɗi sun masa kaɗan, ya ce wai sai an kai wannan matakin kuɗi ya kai $10 biliyan. Kuma fa a haka North Korea South Korea za su sai makamai a hannunsu, kuma sannan ku biya su kuɗin tsaro. Na ce to in fani ne irin waɗannan ƙasashe suna sane suke ci gaba da yin irin wannan baƙin jahilcin ko ku ba sa sane? Idan ku fararen fata ne ba mu da alaƙa ta kusa ko ta nesa a yare ko siffa da ku, kafaran duniya kuna can kuna wani addini da al'adunku daban ba su da alaƙa da mu, ba a yankin mu kuke ba. Za ku zo ku ce wai ku ne ɗan uwanmu na kusa da mu, za ku ba mu makamai mu siya a hannunku ku ci riba. Kamfanoninku sun kera makamai kun ci riba kun siyar mana, sannan ku ce mu ba ku biliyoyin kuɗaɗe wai ku kare mu daga maƙotanmu, wanda maƙotan nan asalin mu ƙasan mu ɗaya, yaren mu ɗaya, al'adun mu ɗaya. Sai ku zo kun haɗa mu rigima kuma ku rinka karɓan waɗannan maƙudan kuɗaɗen a hannunmu da sunan za ku kare mu daga 'yan uwanmu. To me zai hana su waɗannan ƙasashen sama kansu karatun ta nutsu? Wannan yaƙe-yaƙen na tsakaninsu sai ya haƙuri su daina shi, su dawo su ƙulla alaƙa ta zumunci, ta 'yan uwantaka, ta makusantan juna, ta yare ɗaya, ta maƙotan juna. Ku koma ku dinga yin kasuwanci kuna samun riba. Harkar siyasa cikin gida kowace ƙasa maƙota ne, ku siyasa ku ba ruwanmu da ku, mu ma mai namu ba ruwanmu da ku. Amma maganar barazanar hallaka juna ko shafe juna mu daina. Ya zama da cewa in akwai wani abu da ƙasar ku take bukata a cikin ƙasar mu ku siya, mu ma akwai abin da muke bukata a cikin ƙasar ku mu siya. Ya zama na ɗan uwantaka ne da zumunci. Ku ware wa'ancan matsiyatan a gefe, ba shi kenan kun zauna lafiya ba? Amma ƙasashen nan 'yan iska masu taurin kai kaga kullum ba su da buri sai tanajan makami su kashe kansu. Fuskar su iri ɗaya, yaren su iri ɗaya, al'adun su iri ɗaya. Su kuma wa'ancan fararen fata ne, ba addinin ku ɗaya ba, ba yankin ku ɗaya ba. Me ya alaƙa ku da ku? Me ya alaƙa ku da su? Wai a ce da har kuna biyan dalolin biliyoyin kuɗaɗe wai dan wai wancan ƙasa wai ta zo ta kare ku. Su kansu sun yi yaƙe-yaƙe a tsakankanin ƙasashensu, amma duk ya zama tarihi, sun zama 'yan uwa, sun yi military alliance suna kare ƙasashen ku. Ku 'yan iska ku ne kullum sai dai a ringa haɗa ku faɗa. Yanzu jama'a ku duba North Korea da South Korea nan misalin da na kawo muku. Yanzu ku duba Taiwan da China. Taiwan fa ɓallewa ta yi a China, amma yau kullum Taiwan wai zuwa take tana gurfana a gurin ƙasar Amurka. Amurka ce take ba ta makamai, kuɗi take ba Amurka wai ta kare ta daga ƙasar China. Maimakon a ce tun da China da Taiwan ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya ce, jinsi ɗaya ne, sai ku je ku gurfana a gaban ƙasar China. Duk wani abu da ya kawo saɓani da rikici a tsakaninku ku warware shi. Ai China babbar ƙasa ce, kuma ta biyayya, ƙasar ku ce, yaren ku ɗaya, komai iri ɗaya kuke yi. Ku zauna lafiya, ya zama na babu wata barazana ta yaƙi, kai a ƙarshe ta zama ita ce uwar gijiyar kuma duk uban da ya nemi ya murƙushe ku a faɗin duniya ita za ta kare ku, ku ce kun yarda. Ku yi kyakkyawar alaƙa da ita, ku kori waɗancan mutanen, ba yaren ku ɗaya ba, ba al'adar ku ɗaya ba, ba ku da alaƙa ta kusa ko ta nesa da ku. Barazana ta ƙare muku, zaman lafiya mai daɗi har abadan abada, very peace, haka za ku zauna. Ba za su samu damar shigo. Yanzu kwanaki aka suka ce za su sai da Taiwan ba makami na biliyan 12. Makami na biliyan 12 za su sai da Taiwan. Su kuma matsiyata za su siya wai za su ajiye a ƙasar su saboda ko ta kwana nan gaba za su yaƙi da China. Dan girman Allah ku ji batan basira. Yanzu China ce za ku sai makaman da za ku yaƙi da ita, to ko Amurkan ba za ta iya yaƙi da ita ba balantana ku. Sai ka ga wasu mutanen kamar jakai. Yanzu ba gwara a ce akwai diplomasi da kyakkyawar alaƙa tsakaninku da tsohuwar ƙasar da kuka balle daga cikinta ba.
duk wani abu ku zo ku yi shi a rubuce, su kyale ku kasance a Taiwan, amma daga yau kun yadda su ne iyayen gijiyarku, su ne ma security guarantee din ku yake hannunsu. Duk wata barazana da ta duniya kun yadda idan ta tankare ku za ku zo ku kwanta za ta kare ku. Dala ba shi kenan ba? Wayancan mutanen za su samu damar sai da makamai ko su haɗa yaƙi? Babu. Kun ji ƙasashe biyu. To yanzu ku koma India da Pakistan. Su India da Pakistan su ma ba haka ya kamata su yi ba. Duk wannan gabar ta yaƙi da duk Amurka wannan akwai ta tsakanin suka aje ta kuma ku aje. Ku kulla zumunci na kasuwanci abin da yake a cikin da Pakistan a kai shi India, abin da yake a cikin India a kawo shi a Pakistan. Ku ci gaba da diplomasiya, ku daina magana barazana hallaka juna. Shikenan waɗancan mutanen masu kawo makamai a siya an daina. Yanzu ku duba Rasha, Ukraine, ba haka ya kamata su ma su yi ba? Duk wannan yaƙe-yaƙen a daina. Ku zo ku zauna lafiya da maƙotanku, ku ci gaba da harkar kasuwanci da tattalin arziki. Yaƙin nan ba riba a daina. Yau a cikin shekara 4 an kashe soja sama da miliyan 3. Za su dawo ni har abada sun tafi kenan ba za su dawo. Duk su waye suke haɗa waɗancan yaƙin waɗancan mutanen. A zo ƙasashen Larabawa, kuna ƙasashe a cikin kashi 10 kashi 9.5 musulmai ne ku. Kun bari wata ƙasa wasu ƙasashe sun zo sun shiga tsakiyar ku, su haɗa makoci da makoci faɗa, su sai da mu wancan makami, su sai da mu wancan makami, ku kuna nan kai sai wani nan sai in tsaya in dinga kallon wai waɗannan wani irin wai mutane ne. Ku zo ku haɗa alaƙa ta ƴan uwantaka ta yare ɗaya ta jinsi ɗaya ta yanki ɗaya, ku yi ta kasuwanci a tsakankaninku, kuna samun kuɗi, albarka tana ƙara shiga tsakaninku. Duk matsiyacin da ya zo ce zai kawo yaƙi ku ce ba ku yarda ba, in ya ce sai yaƙin nan ku taron mai. Shikenan, very simple tax. Duniya ta zauna lafiya, sharrin mutanen nan duk an tsira. Shikenan fa malam wallahi su ne matsalar mu a duniyar nan. Shi yasa duk wanda na ga yana alaka da su ɓacin ran da yake samun ya ɓaci. Jama'a ina matuƙar son ƙasashen musulmi da ƙasashen Larabawa, amma sansanin da suke ba Amurka na rantse da Allah ji nake zuciyata tana suya raina na ɓaci. Don uban ku dole sai kun yi alaka da su. Ku kori matsiyata mana, kuma ku yi sansanin ku tanaji sojoji, ku riƙe ƙasar ku. Me suke yi a cikin ƙasar ku? Su waye su? A ina ne a musulunci aka ce yau musulmi ya kwanta ya ba kafiri amanar ransa da dukiyarsa? A ina aka faɗi wannan maganar? Kai ba za ka faɗi gaskiya ba? Jama'a akwai ɓacin rai akan wasu abubuwa da suke faruwa a duniyar nan. Sai kai ta kallo kana kallon ga masara ga solution amma ba za a yi ba. Irin wannan matsalar ita ce a Afirka. Baƙaƙen ɓata kalle su dukansu baƙaƙe, kullum cikin fatara da talauci, sai ƙungiyoyin ta'addanci. Maimakon ka ga Afirka akwai kamfanoni na ƙera kaza, akwai kamfanoni na ƙera kaza, duk albarkatun nan da Allah ya mana a ce mu ne muke da kamfanonin da muke sarrafa abin da ake yi da su a duniyar nan. Ƙasan noma da muke da ita za mu iya ciyar da duniya. In shinkafa ce, in manja ne, in man gyaɗa ne, in katakwai ne da ake ƙera komai a faɗin duniya, in dabbobi ne da ake amfani da sassan jikinsu gurin ƙera wani abu, duka mun fi kowa a duniya. Ya kamata a ce Afirka zuwa ake wurin jin daɗi da nishaɗi saboda tsabar dukiya da albarkatun da Allah ya mana. Ya kamata a ce muna da daga cikin yankin da a duniya muke da gine-gine wanda suka fi kowa kyau da guraren nishaɗi da more rayuwa saboda tsabar dukiyar da Allah ya mana. Amma yau ba mu da komai, sai ƙungiyoyin 'yan ta'adda, sai tsinannun shugabanni masu kwashe kuɗi su je su kai ƙasashen turawa, an saka mutu a ƙiba dawo da kuɗin. Jama'a bari mu dakata a nan, ina jin sai dai bidiyo na gaba wanda zan kawo muku da rana. Na ci gaba da muku update akan abubuwan da suke ci gaba da faruwa. Wassalamu alaikum.